jiya ban ha online ba, gayan nan kuma ya isuwa. Ni ban ma na ga wannan abubuwan ba. So nake gayan nan ya zo, tun ɗazu ya jiran yi nake yi. Tun ɗazu ya jiran ka nake yi, ake ciki ne. A garin ne. Allah waya ta ni 24 hours ce, ni kuma ba na gane wannan 24 hours. Karfe 7:15. Karfe 7:15. To ya ake ciki ne? A garin ne. Normal. Ya wajen tafiyan nan tamu ne. Ai za a yi ta to ai tun ɗazu na aika a kirawo ka kuma ka isuwa tun ɗazu. Wallahi tallahi. Oh no. Ina jagwado yake. Yana can yana bacci wallahi. Ni ba ma wannan ba, wannan yarinyar ne ta ce wai mahaifinta ya ce. To ni kuma abin da yake faruwa gaba ɗaya kuɗaɗen guri na ba wai ba kuɗin ba, wani jari nake so in kafa ne wani kuma harkar ka san me za a kawo jari, wannan ya harka ta fahe tukunna zan gaya ma zan ga in ba haka ba sai ka Allah ya kare kawai kowa kuma ni kuɗin guri na gaba ɗaya za. Assalamu alaikum warahmatullahi. Barka da Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Dalika ne bako ne ni a garin nan? Masha Allah. Na daina halayen da nake ni. In na zo direct kawai nake faɗa mutum abin da kire na in zai yi in ba zai ba kuma sai ƙarfi a halinsa. Ashe? Hanya kuwa. Na zo kuɗin bana dan wayoyin ku da ɗan kuɗaɗen ku da kai har san samu na wannan rigar ta kama ni so nake kama ni ta. To kai tsaya. In banda kare na mana wayo ka zo ka same mu a guri da albarkatunmu wanda muka daɗe muka sha gumi muka neme su kuma ka zo ka ce wai mu baka wayoyinmu. Kuma wannan gayan ya raina mana hankali. Kai gaba da shi da Allah. Kai wannan yi mun samu. Bai wayoyi kawai da riga. Wannan ya raina mana hankali. Ya mun sa. Dama ba wani abu bane ba. Zuwa ne a tsanake mi abin da zamu babu wanda ya sani. Masha Allah. Wato kun idan na gane kai kana so ka nuna mana kai ma dan iska ne, kaga na yi zaman Lagos, na yi zaman Tafa, Kwatana, Ubajana, Maiduguri, na je Jos, na je Sokoto kai. Yawwa dama ba kuma bane sa na faɗa saboda so nake mu a ba tsanake. Har mu da Allah tun da na fuskanci ko iska ne. Dole sai ana yana nuna muku wane ne ni. Ina ga inna lillahi yalla bai. To ai da ka gaya mana tun wuri da wannan abun ka zo. Inna lillahi gashi. na ce ku bani wani girman Allah ni da kuma da girman Allah ya wuri ai ka san an ce rai sani ya fi dare duhu Allah kai dan Allah ka harbe ni taimako ɗaya za ka mun wallahi aure na ya kusa ruwa ta ce in turo ya mun auren ka kusa ɗaya ne wallahi wa inna ilaihi raji'un ya hakuri na sani na ga an hasko ga arewa to wanda bu ana mai mana ka ta Allah bai kuma da ba kai ne na kafin musu ka sani dan haka kai mugun mataki ma da dauka kamata ya injin kai odudu da dai aka wallahi Allah ka ya hakuri Allah aga mu you